Shugaban Askarawa masu tsaron lafiyar Muhammad Bazoum General Abdulrahman Tchiani ya bayyana kansa a matsayin shugaban riƙon ƙwarya a Jamhuriyar Niger. Juma'a 28 ga watan Yuli na shekara ta 2023 ita ce rana ta biyu bayan sojoji sun bayyana cewa sun tuntsurar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Lamarin da ya yi sanadiyar zanga-zanga wacce ta haddasa salwantar rayuka da miliyoyin kudade a cikin kasar ta Niger. Wannan juyin mulki da General Tchiani ya jagoranta ya zama na biyar a cikin jerin juyin mulkin da aka samu nasarar yi a kasar Niger. Na farko daga cikin su shine wanda aka yi a cikin watan Afrilun shekara ta 1974 inda aka samu nasarar hamɓarar da gwamnatin Diori Hamani. Haka kuma a cikin watan Janairun shekara ta 1996 sojoji sun samu nasarar hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin Muhammad Usman kuma suka ɗare kujerar mulkin ƙasar kafin daga bisani su miƙa mulki ga farar hula. Sojojin kasar Niger sun samu nasarar gudanar da mummunar juyin mulki a cikin watan Afrilun shekara ta 1999 inda suka kashe zababbin shugaban kasa Ibrahim Bare mai nasara. Idan ba ku manta ba, a baya-bayan nan sojojin Niger sun samu sa'ar hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Tanja a cikin watan Fabrairu shekara ta 2010. Sai wannan juyin mulkin wanda kwamandan rundunar tsaron fadar shugaban kasa ya kitsa kuma ya jagoranta wanda ya sanadiyar hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. General Tchiani, wanda tsohon kwamandan da ke tsaron fadar shugaban kasa ne, ya bayyana dalilan da suka sanya suka kawar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin Muhammad Bazoum da suka haɗa da taɓarɓarewar tsaro a ƙasar Niger da kuma yawan tashe-tashen hankulan da masu iƙirarin jihadi suka haddasa wanda ya mamaye ƙasar ta Niger. A jawabin da ya yi ta kafar talabijin ta ƙasar, sabon shugaban sojin ya ce hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum na ci gaba da nuna wa duniya cewar komai na tafiya daidai a cikin ƙasar Niger saɓanin gaskiyar yadda al'ummar suke, waɗanda suka haɗa da kashe-kashen da ake samu da raba mutane da muhallinsu da cin fuskar da ake yi wa jama'a. General Tchiani ya ce yanayin da ake ciki a ƙasar ta Niger bai haifar da ɗa mai ido ba wajen tabbatar da tsaron ƙasar, duk da sadaukar da rayukan da jama'ar Niger ke yi da kuma taimakon da suke samu daga ƙasashen duniya. Shi dai wannan sabon shugaban sojin da aka naɗa ya jagoranci sabuwar gwamnati ya kasance mai jagorantar dakarun da ke gadin fadar shugaban ƙasa tun daga shekara ta 2011 lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf ya naɗa shi. Sabon shugaban baya cikin tawagar sojojin da suka sanar da juyin mulkin ta kafar talabijin a ranar Laraba da ta gabata, sai dai mataimakinsa Kanar Ibro Ahmadu shine ya wakilce sa. Yanzu haka sojojin na ci gaba da riƙe hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a gidansa da ke fadar shugaban ƙasar da General Tchiani ke zama a matsayin komanda. Wannan matakin ya sanya Niger bin tafarkin Mali da Burkina Faso domin zama ƙasa ta uku da ke yankin Sahel da suka koma ƙarƙashin mulkin soji. Addu'armu ga ilahirin al'ummar Niger ita ce Allah ya kawo musu sauƙi, ya yi musu maganin duk wata damuwa da suke a ciki. Allah ya mayar wa waɗanda suka yi hasarar dukiya da rayuka da mafifici alheri, ya kare ƙasar daga faɗawa daga cikin rikici, ya kuma wanzar mu da zaman lafiya a dukkanin ƙasashen Afrika.